Arama, barka da arama. Allah saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani yau mana lahadi ga watan 21 ko shekara ta 2024 cikin ƙudura ta Allah da hikimarsa ya kawo mu wannan ƙauye mai albarka inda za mu tunatar da kanmu da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Don sauwaƙa wa kaina wannan karatun na kasa shi gida uku da ikon Allah. Na farko gabatarwar ita kanta, na biyu kuma shi karan kanshi karatun da za a yi, na uku kuma addu'a da za mu rufe da shi. Sannan kuma suna da nemi wannan karatun shi ne, kowane allazi da nashi amanu. Me yasa muka ce kowane allazi da nashi amanu? Dangane da matsaltsalin da muke fuskanta da ƙalubale na rayuwa a yanzu, mafi yawanci mun ta'allaka abin wa shugabanni ne, wanda kuma abin ba daga shugabannin suke ba. Idan ka tattara matsaltsalin gabaki ɗaya, duk shugaban da zai hau mulki kowane kala ne yakan hau da manufa mai kyau a zuciyarsa, ko da kuwa darriye ne a ce mulkinsa an samu sauƙi fiye da na wanda ya sauka. Me yasa? Zai duba gyaran gaba da niyyar in shi ya gama tenuwarsa wanda zai gabatar na gaba idan ya ɗaga hannunsa a kalle shi a zaɓe sa. To sai mutum ya hau yake iya gane cewa fa jarabtar ba daga shi take ba, daga mu take, daga Allah take, saboda haka bai isa iya kawo gyara a kanta ba. Duk abubuwan da suke wakana a yanzu wanda suka zama mana ƙalubale ta kowane fanni ba sabon abu ba ne. Daman Allah ya riga ya ba mu labari a cikin suratu Baqara sura ta 2 inda yake faɗa mana aya ta 155 ko yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat Allah saka da alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Allah ya ce sai na jarabce ku da tsoro, wal ju'i da kuma yunwa, wala qasim min al-amwali da kuma tawayewar dukiya, walan fusi da kuma mace-mace, wasamaratin da kuma rashin itatuwa. A zamanin da kamar yadda muka sani, mutum baya tsoron mutum dan uwansa, sai dai tsoron me? Dabba, haka ne? Sannan kuma irin abincin da ake nomawa yanzu da ba a noma su, amma kuma ba a yunwa a da. Ko mutum bai noma ba baya jin ƙalubale. Sannan kuma yanda ake samun kuɗi a yanzu da ba a samu. Ba ka yin tafiya nan da kilomita 1 baka samu banki ba, ga kuɗin nan baje-baje ana samu ba a samu ba, amma ina albarkar take? Babu. Sannan ba wuya za ka ji yanzu a unguwa ɗaya a rana za ka ji an ce mutum 3-2 sun mutu.
saɓanin da sai a shekara kusan 10 ko 5 a unguwa ba samu mutum ya mutu ba. Wasamaratin da kuma rashin 'ya'yan itatuwa, kamar yadda muka sani a da mutum da kaɗan ya sai rayuwa, in ya je gona waya shakka ko ba kama abinci ba lafiya da yake. Da mangwara wannan sai kai rayuwa, da tuwon biri wannan sai kai rayuwa, su goruba da waye da sauransu. Amma yanzu cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa duk wanda ka taɓa mu wani a yanzu in ba sa ba sai hukuma ta raba ku da shi. Ba ma a samu ko? To duk waɗannan ba baƙin abu ba ne. Daman jarabtar Allah ya faɗa mana za ta zo. To tunda ko za ta zo wa shi mai imani za ta zo mana da sauƙi. Amma mu sani cewa mafi yawancin jarabtar idan muka allaka su zaka ga dalilin da yasa Allah mana wannan jarabtar daga halayyar mu ne. Kamar yadda yake faɗa mana a cikin yake cewa